Kai, wai uban Tarabu me ya faru ne? Kai da ka bari kawai dan sintiri, akwai matsala. Kasan nan kawai zan bari. Kamar na mene? Wallahi ina gaya ma, yau ta tashi da safe. Babu. Tun safe nake yawo a garin nan. Ban samu ba gashin har yamma la'asar sakaliya babu. Waya kake min cin kwan makauniya kana bi ta gefe ka fito fili ka faɗi man me ke faruwa? Sintiri. Kawai ni yake shawara na yi. Kasan nan zan bari. Ya kasan kawai zaka bari? Kasan kawai zan bari. Ya kasan kawai? Kasan kawai zan bari. To da sauki tunda ba duniyan zaka bari ba. A'a, kasan kawai zan bari. Gaskiya ne. Ka fahimce ni mana. Dukan yayi yawa, wanda zaka tare a ciki. To yanzu dai ni ban gane ba, kana ta bi kana ta wani kwane-kwane meye matsalar ka yanzu? So dai kake dai in yi maka dalla-dalla ta masu saka dan wace ko? Bare kuwa. Yawwa. Dan sintiri. Rabon da naira 10 ta shiga a juna. Tun damunan bare da ya wuce da muka yi kodugan yaron na 3. To kana kwance a gida ne za a dauko kuɗi a baka baka fita ka nema ba? Ni na ce maka ina kwance. Mai ɗaki na faɗa zu. Ɗazu mai ɗaki na magana rigima da ita. Ta ce mai gida ka tashi ka fita. Tun safe ne ya gama ka rike yawo. Naira 10 ma ban samu ba. Jar uba mai sana'a da dukan soja. To menene matsalar ma tukunna? Kai tsaye. Gwamnati. To yanzu kana nufin gwamnatin ita ne za ta zo ta ɗauka kuɗi ta baka koko kai ne za ka fita ka nema? Talaka yana cikin wani hali. Tsadan mai talaka, hawa kuɗin mota talaka, komai talaka. Haba, ina ba wa zai sa ran shi. Haba ɗan sintiri, haba wa ɗan sintiri. To yanzu me kake so gwamnatin taimaka? Ta duba Allah, ta duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta taimaki talaka, talaka yana cikin wani hali. To, mu yanzu dai Allah ya sa dai kukan ka isa wurin waɗanda ake so ya isa. Ai abokin kuka ba kwai mishi mutuwa. Shi yasa na same ka. Tunda da tsakanina da kai bacci ne ke raba mu. Shi yasa na kira ka mu tattauna ya za a yi. To Allah ya rufa asiri. Amin amin. Ni zan shiga. To shikenan. Sai Allah ya kai mu. Ba damuwa.